Jama'a assalamu alaikum. A yau a teburin mai shayi, kun san teburin mai shayi headquarters ne ta 'yan karambani. Muna taɓa al'amura na yau da kullum, muna so mu ga kun san 'yan teburin mai shayi wani lokacin mu yi karambani, wani lokacin mu yi tsokaci. A yau zan yi magana a babban shirin nan na labari na. Abin da zan yi magana a cikin shirin nan na labari na ba wai ainihin shirin ba ne ba, a tallan da ake a cikin shirin labari na. Shin wai su 'yan arewa ba su son su samu Guinness, ba su so su breaking ɗin Guinness World Book Record ne? Ko kuma 'yan arewa ba su son su samu Nobel Prize? Because a cikin shirin nan na labari na da an zo interval tallan farko zaka ji ana tallan maganin HIV. A sani na a yanda na gani a duniya har yau babu maganin HIV, amma a labari na sun ba da fage mutane na tallan maganin HIV. Ban ce masu tallan maganin HIV nan suna ƙarya ba, na yarda za su iya samu ko ma suna da maganin HIV, amma abin da muke so muna so mu ma su zo su samu ma 'yan arewa su breaking ɗin Guinness World Book Record. Duk wanda yake da maganin HIV yanzu har Nobel Prize za a bashi. So duk masu tallan maganin HIV a cikin labari na, dan Allah muna so a simple kawai su samo mana su zo su sa a video duniya tana kallo yanda kuna gani 'yan arewa 'yan kudu suke ta breaking Guinness World Book Record, suna ta wawwatsawa. Yanzu muna da holders ɗin a Najeriya ba su da yawa 'yan kudu. Shekaran jiya na ga wani shi kawai ya zama shine longest wanda ya fi riƙe ƙwallo a kansa yana tafiya. Hilda Basi ta ci na abinci, ga su nan da yawa. Wata ta ci longest wanda take saƙa da kwareshi, wani ya ci na girki, wani ya ci na toye-toye. Ga su nan 'yan kudu sai diba record ɗin suke suna breaking. To alhamdulillah mu ma yanzu mun samu, tun daga masu maganin HIV. Masu maganin HIV ɗin na is simple. Ku zo ku kawo mutum yana da HIV a mai test physically, kowa a rika nuna ma duniya ga mutum an yi test yana da HIV, ku ba shi magani. In ka ce maganin ka sati ɗaya ake yi ko sati biyu, a observing bayan sati biyu ko sati ɗaya ko wata ɗaya a zuwa ƙara auna shi mu ga gashi ya warke. Shikenan zaka samu wannan kyautar duk duniya sai an zo an yi recognizing ɗinka. Amma in ba haka bane ba kuma, so ya kamata a daina yin tallan da abun ba gaskiya bane ba. Amma mu mun yarda cewar za ku iya, kuna da shi, magani baiwa ne, kuma mun yarda duk da ku da kuke cewa kuna da shi. To amma kuma masu tallan wannan maganin ba zan iya kiran ɗayan sunan ba, shi ma gaskiya bai kamata ba. Har akwai wanda ma yana nunawa ga yanda ake yi gaye gashi gaskiya ya kamata a diba. Masu maganin HIV mun yarda, amma ku zo ku nuna ma duniya saboda mu ma ku samu mana Nobel Prize. Saboda har yanzu a Najeriya Professor Wale Soyinka ke da Nobel Prize. Kun ga muka samu duk masu maganin HIV ɗin, na ga mutane a labari na suna da yawa, to kun ga za mu samu Nobel Prize da yawa. Sannan kuma za a breaking Guinness World Book Record, saboda har yanzu ban ga wani ɗan arewa ya yi ƙoƙarin breaking ba. Our southern counterparts ne kawai suke ta yi. Thank you so much. Labari na fim ne mai kyau, content ɗinsa yana da daɗi. Kuma sannan ina kira ga matasa, na ga business opportunity a cikin wannan shiri na labari na. Yau Juma'a ake dropping ɗin fim ɗin labari na, amma ni kila sai gobe zan yi dropping wannan a Facebook. So gidan da immediately aka dropping labari na a YouTube channel ɗinsu, za ka ga number of viewing da suke samu yana da yawa sosai gaskiya. To with wannan number of viewing ɗin da suke samu, ina ga matashi idan ka je ka nemi labari na kuka yi magana, ka ce za ka zama maybe marketing agent ɗinsu, idan ka kawo marketers wanda za su yi advertising product ɗinsu a cikin labari na, wani percentage za su baka. Ina ga idan ka je da with the number of viewing da mutane da ke viewing labari na a YouTube kawai, in ka je ka samu Glo da gudu za su baka contact, in ka samu MTN za su baka contact, a lot of companies da yawa za su baku contact. Ba wai sai an je irin miya wasu abubuwa da ba za a faɗi ba. Ina ga a labari na platform ne mai kyau, sun yi ƙoƙari wurin making platform da mutane suna kallon a program ɗinsu. I think bigger companies unlike, saboda idan ka diba a Big Brother Naija, za ka ga irin mutanen da suke advertising da manyan kamfanin da suke advertising kayayyakinsu. Za ga manyan high technical company ne da sun yi abu za su kawo su yi talla a ciki. So mu ma muna so mu ga ana tallan irin wa'innan abubuwan a cikin shirin labari na. Na yi wannan magana ne saboda idan wannan maganar da ake ta ana ta cewa
akwai maganin HIV. Wani yana tsoron ta ma da, yanzu zai ƙara ma tsunduma ya ce HIV tana da magani. HIV ba ta da magani, saboda wannan abin kamar kila zai rika jan mutane a su rika zuwa suna yin abubuwan da ba su dace ba. So ina ganin ya kamata mutanen nan su proving ɗin kansu cewar yes suna da maganin HIV, duk duniya ma ta gani don mu samu Nobel Prize. Peace.